Toi, yanzu. Ah. Mene ke son tambaye ka yanzu ita wacce ake yi irin tumfar fada guda daya ake mawa ana yin ta shine Karibu yake wakilta ta shi Karibu shine yake wakilta ta na'am to ya sunan tashi irin bangaren shi ya sunan shi wannan muna kiran shi Damo amma majority mutane an fi sanin shi da Karibullahi Sheikh Muhammad Nasir Gabada shine shugaban Kadiriyya Amfasu to me yasa ake ce mai Damo shi wannan Damo ya kasance makiri ne na farko dai a baki sai dai yazo ringa nuna muku Allah annabi amma a bayan fage kawai in yazo sai dai ya ringa munafurci yana yin abu ta karkashin kasa ba ma tare da jama'a sai ba kowa in yazo sai ya ce ai Abdul-Jabbar baya ji kaza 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 shi kuma duk wata hassada shine yake kunna ta shi na farko din ya ga Ashaq Muhammad Abdul-Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Gabara Allah ya bashi magoya ya bashi ilimi ya bashi komai da komai na rayuwa sai rasa ya zai da shi kawai sai fara zuwa yana hasada har muna tuhumar shi da jinin Ashaq Alila Kawas Sheikh Muhammad Nasir Gabara shi kuma Ashaq Malam Abdul-Jabbar shine shugaban Kadiriyya Riyadul Janna na Afirka na duk duniya ma gabaki daya sannan shi kuma Ashaq Muhammad Sidi Musa Asin Sheikh Muhammad Nasir Kabara shi kuma shine shugaban Kadiriyya bangaren Fitatul Kadiriyya An-Nasiriyya to su wa'annan da Musa Al-Qasuni da Ashaq Malam Abdul-Jabbar su wa'annan suna kira saboda Allah shi kuma wannan me yake so a'a yana so ya hada kai da gwamnati ya ringa samun income amma shi ba wani harka addini yake ba yanzu je ka ga masallacin Ashaq Malam Abdul-Jabbar na Ashabul Kahfi ya kashe sama da naira miliyan 300 shi kuma Damo bazai iya nuna maka masallaci guda ɗaya wanda yayi shi shugaban ya sunan bangaren shi shugaban Kadiriyya Amfasu bazai iya nuna maka masallaci guda ɗaya wanda yayi ba amma mu fa ɗan Ashabul Kahfi muna da masallatai da yawa na'am muna da masallatai da yawa a cikin birnin Kano muna da masallatai sama da kwaya 300 muna da zawiyoyi da rawiyoyi da masallatai da makarantu yanzu muna da manyan masallatai na Juma'a a nan jihar Kano akalla sun kai guda 10 kuma gabaki ɗin suna karkashin Ashaq Muhammad Abdul-Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara to amma lokacin da shi Nasiru Kabara Sheikh Nasir Kabara ya wafati ai guda ɗaya ya bari wace ya danka ta a hannun Kadiriyya guda ɗaya ya bari ya danka ta a hannun Sheikh Karibullahi yawa to ya aka yi daga baya kuma bi suka bulla kuma daga cikin gida ɗaya yawa dalili kuwa shine shi dai Ashaq Malam Abdul-Jabbar mutum ne mai son zaman lafiya tun a zamanin Sheikh Muhammad Nasir Kabara ya nada Malam Abdul-Jabbar shine wani wa'azi da za a yi a karkashin Kadiriyya to Malam Abdul-Jabbar shine kan gaba tunda tun yana raye Malam Abdul-Jabbar yana da dan shekara 22 ya tura shi kasashen duniya akan ya ringa zuwa wajen taro ya tura shi Rasha ya tura shi ina ya tura shi waje da dama shi saboda ya yarda da shi duk wani wa'azi da za a yi a karkashin Kadiriyya Riyadul Janna to shi Malam Abdul-Jabbar shine karshe to shi kuma dalilin da yasa kowa yake nashi to akai tawari yauwa a'a ba dai aka wa tawari ba shi Malam Abdul-Jabbar ya jinye shi saboda a zauna lafiya Malam Abdul-Jabbar yana da magoya baya dubunnai to amma shi kuma idan aka zo wannan wajen sai ya ringa sawa wai Malam Abdul-Jabbar ba za a bashi ma wajen da zai zauna ba su kuma magoya baya ba su iya jure wannan abun ba to in ba haka ba za a iya asarar rayuka ko dukiyoyin jama'a to shi saboda a zauna lafiya ya ce ya janye shi dama wannan taron da muka na yau ya asasa shi yau shi ne na 20 wannan taron sai ke to wancan ya ba shi ba wai don baya so ba don dai a zauna lafiya yake cewa bari ya zo ya asasa nashi to duk cikin wata guda ake yi a'a shi an samu shi wancan an yi shi a watan babu sani wannan kuma an yi shi a wannan wata to akwai kwanaki akwai wani rikici da na ga ya taso da akwai wani Abdul-Gaffar kuma a gidan
shi me ya jawo wancan rikicin wanda har ake tunanin an faɗi wasu kalamai marasa daɗi ga shi marigayi Sheikh Nasiru Kabara. Eh to shi kaga kamar irin su Malam Abdulgafar, su Malam Askiya, su Malam Sidi Musa Al-Qasimi da sauran ɗan uwan shi. To yanzu duk sun gane gaskiya sun dawo bayan Malam Abdulgafar. Dalili kuwa kenan shi Karibu yana da wani ɗan sunan ɗan Fatihu. Okay. To shi kuma wannan ɗan ina ji kwangila suka bashi ko kuma menene da ni da ban san dalili ba. To ya zo ya yi cin mutunci ga kakan shi kenan baban su Abdulgafar. Ya zage shi ya ce mai yana bautar Abdulkadir Jilani kuma alhalin ƙarya ne. Ya malami babba kamar Ashaku Muhammad Nasiru Kabara a ce wai yana bautar wani kuma daga baya sai zo ya ce wai yana bautar matar shi. To duk wani abin ƙarya ne. To an ce in sun isa su zo su zauna da Malam Abdulgafar da dai duk wanda suka ga ya isa akan a tattauna wannan matsala. To shi na farko dai babu wanda ya zo kuma bashin an yi wannan iskancin shi kuma Sheikh Karibullahi ya zo ya ba wa ɗan shi mota ya siya ya gina mai gida shi na nuna kamar yana goyon bayan wannan abu. To ka ko ya zo dai ya yi wa ɗan shi wasu abubuwan nan bacinta bayan ya yi wa ƴancin kuma ya nuna ɓacin ran shi ga abin da ya yi go baba mahaifin shi kamar kai ka zo ka yi wa mahaifina abu mai kuma nuna ɓacin raina sai kuma in yi ma wani abu na burge ka kenan na goyi bayan abin da kai ka kyauta. To amma kuma daga baya da Malam Abdulgafar da Malam da Fatihu sun zo sun zauna da shi da Malam Abdulgafar akan wannan matsala ya mai bayani a ɗan lokaci ƙalilan ya gamsu har wasu baitattuka ma ya yi mai na yabo da jinjina mai. To amma kuma daga baya sai kwamitin Kabara sai aka kira shi. To me ye dalilin da ya sa da zai wannan abin a yi mutuncin su da zai zuga a idon duniya. To kawai sai aka zauna da shi bacin an zauna da shi sai aka ce ai ya je ya yaɗa wa duniya ce ai wannan abin da ya faɗa akan kakan shi Malam Abdulgafar shi ya saka shi. To mu irin wannan abin da a baki in ya zo sai ku gani ɗan nuna muku na Allah amma a bayan fage sai dai kaga yana abubuwan da ne ba su sace ba. To shi ne ma dalilin da muke ce mai damo sarkin haƙuri. Mun gode Allah ya saka da to shi kenan wannan bayanin an sauraye shi daga bakin Umar Adamu Musa PRP jagoran Adiriya Riyadul Janna PRP gadar Salek ƙarƙashin Sheikh Malam Ibrahima Al-Qadiri. Na gode. Akai ba ɗan ɓangaren damo ba ne? Ni ɗan ɓangaren damo ne mana. To ba sai ka mun wannan abu. Ka gane? Allah ka kashe. Ai ban shirya ba. Ai baka zo ka samu ka ce kana so. Ai ka san za ka yi reza ɗan jarida kawai. To ai kwatsam ake gamuwa. Kai yanzu a matsayin ka na ɗan ɓangaren damo. A matsayina na ɓangaren ɗan ɓangaren damo za ka iya zuwa ka same ni ka ce assalamu alaikum ina son hira da kai. Idan ina da lokaci zan ce bismillah. In ba ni da lokaci zan iya baka time ka dawo. To yanzu yaushe zan zo tattauna da kai ka bamu inda aka kwana ɓangaren. Masha Allah kamar gobe idan mun dawo. Kaman Allah nuna mana gobe da rai da lafiya in mun da daga maulidi insha Allah in ka zo ka same mu za mu baka. To amma ba an ce ya te Jos ba ko zai dawo kan insha Allah muna sa ran a yau da daddare misalin karfe 8 za mu je mu tare shi. To shi insha Allah yauwa. A kai kuma dan wani bangaren ne? Muna bangaren Abdulgafar muna mirwa izina sarkin gida. Sarki.